sallama da karamci gare kuma abuta mutunci da sada zumunci albishir akan albishir yamma dai ga gogan naku asayyadi al-aminu bahashim dauke da kasidar abin san Allah abin san manzon Allah abin san bayin Allah sayyida Ana Farida ai sayyidina mahmuda zahra una Ana Farida Shugaba a duniya, shugaba a kiyama, shugabar mata da maza, Sayyida Fadima, Allah ya kara yadda da ita. Farida ta mai gurbin annabawa karkarabi, duk wani zababben rabi da ne gana na Farida. Dukan wani bawan Allah babba a waliyan Allah. Kade da kila wakala ya bani na na Farida. Ban zan ni kakanni ne, wali ya ji koki ne. Idan baba ne waye kai na na Farida. Kyakkyawar tafiya, kyakkyawan guziri, kyakkyawar tsaraba. Ku saurari wannan kundi. Sayyidin yayi kokarin nushe mu martaba da matsayi da mukami na Sayyida Fadima a cikin wannan kasida. Tun daga aurenta, matsayinta, matsayin ƴaƴanta. Isarta isar mai gidanta babu yasu duniya da kiyama sanin darajar su yasa Umar yace wa Ali ina bidan auren Ummul Kulthum yar sadar muna na Farida Ali yace na murna amma nai ni yarda na Abdullah dan Ja'far na so ba yar na Farida Umar yace Ali huta ba wanda zai aure ta kuma wanda san darajar ta tamkar ni kai ke shaida Ali yace na baka Umar murna hada kuka yace ni ma na hammaka da aure yar na Farida yace buri na ya cika da aure jikar mai maka ni ne sahabin mai maka kuma da gana na Farida har da ku manta da taken kasidar kuma taken kundin na Farida da suke zo maku daga zanguna musical city video ofar sauri kasina wakar mun tabin dallo tun kami in yi kumallo sai na yi mata canjin salo dan jinjina ga Farida shikenan ga Imrana kai Imrana dan nan gimi zo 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 dan busa mun okarina in dau caji a jikina na gogana na Farida kashin kulawa ta bada umarnin Suleiman saitin bege Farida Farida na Farida yana na Farida yana na Farida yana na Farida sina Farida sina Farida kula dina na Farida agaida na Farida assalamu alayki Farida assalatu alayki Farida assalatu wassalamu alayki Farida